Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ne Ummu Tariq zan gabatar muku da chicken Manchurian. Abubuwan da ake buƙata su ne kamar haka, ga su nan a jere sannan kuma a rubuce. Kamar yadda kuke gani, kina da buƙatan kaji wanda aka yanka ƙanana ko kuma tsokan kaji, duk wanda kika yi amfani da shi ya yi. Kamar yadda kuke gani ga shi nan wurin za mu yi marinating ɗin kajinmu. Ga shi nan na sanya mashi spices su chicken spices, garlic powder, lemon juice, ga kuma soya sauce na sa. Ga shi nan za mu juya shi sosai ya haɗe jikin shi wannan spices da su magi da gishiri duk da muka zuba ya haɗe jikin shi. Nan kuma kamar yadda kuke gani corn flour ne na zuba, kuma za ki iya amfani da flour. So ga shi nan ina juya shi komi ya haɗe jikin shi. Ina sa corn flour da a hankali da a hankali, bayan nan sai a rufe shi ya ɗauki kamar rabin awa. Sannan sai a sa mai ya yi zafi, bayan ya yi zafi sannan sai ki zo ki soya shi. Kun gani ga shi nan yadda nake sanya shi da ɗai-ɗaya da ɗai-ɗaya. Masha Allah. So haka za ki dinga yi kina juyawa. Har ya soyu ya yi golden brown, sannan sai ki kwashe a kwalanda don man ya fita kamar yadda kuke gani. Wannan kuma da kuke gani suya ne na biyu. Masha Allah. Ga shi nan haka za ki yi kina juyawa. Nan kuma ga shi nan na sa wani fry pan ɗin na zuba mai, ga jajjagaggen kayan miya na zuba, ko kuma wanda kika goga da grater duk dai yadda kika yi insha Allahu. Nan kuma tumaturi ne na gwangwani na zuba, za ki soya shi na 'yan mintoci, ki kawo magi gishiri ki zuba, ga kuma sauran spices ɗinmu na zuba kamar su thyme, wannan chicken curry da curry, ga soya sauce mun zuba. Masha Allah. Sannan ki kawo wannan kaji wanda kika yi marinating da corn flour kika soya su ki zuba. Ki juya shi yadda ya kamata kamar yadda kuke gani, duk wannan sauce ɗin ta shiga a cikin shi kamar yadda kuke gani. Ga shi nan Masha Allah. Ga shi nan muna juya shi. Nan kuma garin yaji ne na kawo na zuba. In ba ki da buƙata ba dole ba ne sai kin sa. Ga kuma ketchup. Masha Allah. Za ki sa ki juya duk ya haɗe jikin shi. Nan kuma ganyen albasa ne lawashi muka zuba. Masha Allah, ba ku ji yadda ƙamshi ke tashi ba. Alhamdulillah. Kun gani ga chicken Manchurian ɗinmu ya kammala. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku gwada. Da fatan za ku je ku yi mamu like, subscribe da kuma comment. Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalam.